Mace? To, abokina, abu na farko da kake bukata a rayuwarka ba mace bace ba. Na san kulawa tana da daɗi, soyayya tana da daɗi, kyautatawa na da daɗi. Amma idan ka biyo mace, hakan zai cutar da rayuwarka. Saboda za ka kashe kuɗin da baka da su, kuma za ta ɓata ma lokacin da ba lallai ka samu irinsa ba, kuma za ta ɗauke ma hankali akan abin da ya dace a ce ka yi yanzu. Wato abokina, shekaru 20 ɗinka ba na bin mata ba ne. Shekaru 20 ɗinka naka ne. Ka gina kanka, ka nemi kuɗi, ka gina rayuwarka. Domin a lokacin da baka da komai, rayuwa ta juya ma baya, babu wanda zai taimake ka. Har ita yarinyar da kake ƙoƙarin kashe kanka a kanta. Amma daga lokacin da ka mayar da hankalinka a kanka, abubuwan ban mamaki za su fara faruwa. Mata za su bi ka, mata za su girmama ka, hanyoyin da baka taɓa tsammani ba za su buɗe maka. Allah ya sa mu dace.